Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Sunana AM Slope Tongas. Wannan shine bidiyo na biyar a cikin jerin bidiyo da fara kawo muku na HTML. Kamar yadda na alƙawari a bidiyon da ya gabata cewa wannan zai zama za a yi ƙoƙarin ganin yadda za a yi rubutu kwaskwarima ne. To ba tare da ɓata lokaci ba, ina ga anan na ajiye wani rubutu. Wannan sakin layin farko ne na littafin da nake rubuta, amma dai na zaɓi ɗauko shi in yi amfani da shi ne, sai dai ba lallai zama don ba riga na gyara shi ba, amma dai na ɗauko shi haka nan zan yi amfani da shi. So yanzu kafin yi nisa ina ganin sakamakon kila rubutun yayi yawa zan ɗan kwafe inda nake ganin zan iya amfani da shi ne na wannan lokacin. So abinda za mu fara yi a nan wurin shine yanzu na kwafe wannan rubutun na sa shi a nan. Idan na sa shi a nan wurin na koma na je na refreshing browser ɗina, za a ga abin da zai faru. Kun ga yadda ya zama ko? To ba shi nake so ba. Akwai abin da ake ce ma sakin layi, ma'ana paragraph. So abu na farko zan fara da shi shine zan fara da paragraph ne. Idan mutum ya yi rubutu ko kuma abin da zai fi kyau shine in na koma na kwafe wannan rubutun gaba ɗayan shi, na kwashe shi gaba ɗaya, na dawo nan na sa shi. Ina ganin zai fi haka. Da paragraph zan fara, amma dai zan yi shi ta wani hanya yadda zai fi sauƙin ganewa. Wannan rubutun na kwafe shi gaba ɗaya na zo na sa shi a cikin wannan. In ba a manta ba, wannan asalin fejin da nake aiki ne. So na kwafe wannan rubutun ne daga nan zuwa nan. Ga abin da na kwafo nan daga wancan wurin na zo na sa shi a nan wurin. So in na koma browser na je na highlight, na je na refreshing, wannan rubutun ne zai fito nan. So amma ba haka nake so. Ina so na farko in yi shi a sakin layi wanda ake ce ma paragraph. To zan koma in kwashe rubutun. Idan na kwashe shi zan yi ƙoƙari in yi shi sakin layi kamar sakin layi 2 ko 3 yadda za a fi gane abin da nake magana a kai. Ina ga zan raba shi gida 3 ne. Ga alamar tsayawa na farko. So na ɗauko alamar tsayawa. Idan zan yi paragraph kawai zan buɗe ne in sa P, sai in zo nan sai in rufe. Na buɗe na sa P kamar yadda dai nake saboda na rufe. To a tsakanin wannan P ɗin ne sai in zo sai in zuba rubutuna. So yanzu na yi paragraph ɗaya kenan. Saboda haka in na koma kan browser ɗina, buɗe yau ga shi ya fito sakin layi na farko kenan. So in na sake dawowa nan inda na ajiye rubutuna, zan sake kwasa zuwa wani alamar tsayawa na 2 ga wata a nan. So ita ma in na kwasa na dawo nan, shi ma abin da zan yi kawai zan ɗan sauka ƙasa ne, sai in sake buɗewa sai in sa P, sai in rufe paragraph na 2, sai in buɗe tsakiyar paragraph ɗina, sai in sake sa wannan paragraph na 2 kenan. Ga na farko a nan P, na rufe P a nan, na biyu P, na rufe P a nan wurin. So in na dawo na yi refreshing browser ɗina, shi ma zai sake bani yawwa ga shi ya saki layi. Ga sakin layin nan a nan wurin. Yanzu ko da na kwashe rubutun gaba ɗaya na zuba, kawai ya kawo shi ne a cure a wuri ɗaya, amma yanzu ya rarrabe shi. Ni alƙawari na ce zan yi sakin layi guda 3 ne. So na ukun shine zan kwashe daga nan har zuwa ƙarshen rubutun. Sai in dawo shafi da nake aiki, sai in sake matsawa, sai in saki layi a nan, sai in sake sa P, sai in rufe. In na rufe sai in sake zuwa, sai in sake zuba wannan. Yanzu ga shi na sami sakin layi kamar guda 3. So in na yi saving sai in koma sai in sake refreshing browser ɗina. Ga sakin layi na farko, wannan shine paragraph ɗin na farko. Ga paragraph ɗin na 2, ga paragraph ɗin na 3. Shine wannan har zuwa ƙarshen. Ga shi nan. Shine wannan in na dawo browser ɗin a nan wurin za a gan shi a nan. Na farko ga shi nan. Na buɗe P, na rufe P a nan, ga shi ya min highlighting. A tsakaninsu na zo na zuba wannan.
so iya abin da mutum ke so ya zuba gaba ɗaya shine kawai zai zo ya zuba a nan wurin. Sannan na sake zuwa na buɗe fil ne wanda na raba rubutun gida uku ne amma asali ga inda rubutun yake nan, wanda na sa shi da farko ya kawo min shi a dunkule ne, sai dai bayan na zo na raba shi nan sai na sami paragraphs guda uku. Wannan ya danganta daga paragraphs nawa mutum yake so ya amfani da shi, duka zai iya amfani da wannan. Shine sake abin da ake ce masa sakin layi. So kafin in ƙarasa wannan bidiyon, abin da zan ƙara kawowa na farko shine idan aka kalli nan wurin muka koma browser, za a ga ya raba min layukan dai haka. Gashi sakin layi na farko, sakin layi na biyu, na yi paragraphing. To amma yanzu ina son a ƙasan wannan rubutun da yake wucewa in sa dogon layi wanda zai zama ya raba min tsakanin kuma waɗannan. Wannan ana ce mai horizontal line, wato layi ne wanda yake a kwance. Shi kuma in za a sa horizontal line, kawai za a dawo nan ne sai a buɗe shi ma kaman a buɗe square bracket, angular bracket, sai a sa HR a nan wurin kawai, sai a dawo sai a rufe. Shi kenan abin da mutum ke buƙata. Wannan shine layi, kwantaccen layi kenan. So in na dawo nan wurin yanzu kawai ina yin refreshing browser ina yawwa zan gani gashi ya fito. To wannan shine kwantaccen layi. A gurguje na yi sakin layi guda uku paragraphs, ga na farko, ga na biyu, ga na uku. Sannan waɗanda su ne waɗannan, ga su nan na ɗaya, na biyu da na uku gashi a nan ƙasa. Sai kuma wannan shine kwantaccen layi da na zo na yi na ƙarshe wanda shi ne ya fito a nan wurin. So wannan ina fata ba tare da ɓata lokaci ba zan dakata a nan wurin, da fatan cewa Allah ya haɗa mu a bidiyo na gaba mu huta lafiya.